Tanimu Dare TV. Ku danna mana subscribe da lakin tare da ƙararrawar sanarwa yadda za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Mai tsoron Allah mutawakili, farkon mai tsoron Allah mutawakili, yayi agajinka nake nema, ka yi min muna neman alfarma, mai amsawa ya Allah. الملوك يا إلهي يا آلي. الله أكبر الله أكبر. ذا الجلال والإكرام ذا الجلال والإكرام. صل يا ربي على من غير ما دا آلي نسحب الناس إماما ينسى أمهات الأمة. صل يا ربي على مولاي غالي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا حبيبنا يا منزل الله. سلم عليك ما شابوتا. السلام عليك يا رسول الله. مي حيدر مي سرام بنبنتا. مي توتر ربنا كيكيتا. أمسا من سلم حبيبي متواجدي. أمسا من يا رسول الله. Kada lafiya uban ɗakin manzanni. Kada lafiya mai farko. Kada lafiya manzan duka sasanni. Oh ina kai ne annabin Allah. Kada lafiya mai tanzil Qur'ani. Haka Allah ya so shi baka duka Qur'ani. Kai ne an gaba habibi ya nasiri. Ya nasiri dan asali annabi Muhammadu. Kai take karba kullum zuciya kai take karawa. Mai kandiri sha ado da sharaba. Kandiri sai annabi Muhammad kan ta shama'ilu. Mustaqim daga kai muke kurba. Mustaqim wanda ne hanya Allah daidai mai siratul mustaqim. Wi na tsoron Allah mutawakili. Ya fi kowa tsoron Allah ba wanda yake ka tsoron Allah. Qaribul lahi ga kana kusa da Allah ga kama fi tsoro ga kama fi takawa ga kama fi kusanci. Haɗayen ta annabi Muhammad. Dan Abdullah ko an so kai ne dai. Kai ne dai ya Rasulullah. Dan Abdullah garo mana tafiya dai. Tafiya annabi Muhammadu. Mai bin ilahi cif kai ne dai. Kai ne dai annabi Muhammadu. Mai ilimin tsoron Allah sai a wujidi. Kada lafiya mai ilimin tsoron Allah. La ilaha illallah wa anta rasulullah. Ya ɗalibin Allah shakundum. Shakundum Muhammadu rasulullah. Mai surar kalam mai kundi sukutum. Ka tattare duka Muhammadu rasulullah. Mai alam tara mai alam na sharha Qasim. Qasim sarkin rabo Muhammadu rasulullah. Allah muta'ali. Wanda ya bi ka ya ba Allah Muhammadu
alkawari ka cika rasulullah mai mubaraza da kubbar uban kadari mubaraka sha nasara mai karfin da ka dutse kamar sukari wane dutse karfin ka shine karfi bawan kawiyu kai ne muttafasili lafiya abdul kawiyu kai nake ji a raina tun tazo daddali wallahi kai maka sani wannan ana labbai ga ubangidan su ma'azu labbai ka ubangidan mu'azu ka kira ni ya uban iya dukkan lafazu sarkin iya zance ka iya magana juyo na kalle ka ya manzona anjali naima alkawari har abada